la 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 la. To bayan dai mun karasa kammala zaman mu ambasada na zaman lafiya, to wa'annan marayu ma dole za mu shige musu gaba. Kamar yadda kuka sani dama muna tallafawa ta abubuwa daban-daban, musamman abu da aka ce marayu, kuma masu kallo dole za ku shigo wannan kungiya a tafi da ku, a dama da ku, kuma muna fatan alkhairi. Allah ya mayar muku da ku, Allah ya mayar mana da ku gida lafiya baki daya, ya kuma sa wannan kungiya ta haɓaka. Har Mr. President zan shigo muku da shi wannan kungiya, dan zan kirawo shi gaya mai akwai kungiyar marayu. Ne sunan kungiyar ma dausayin marayu, zan gaya masa. Sannan kuma akwai sanata kawo Sumaila, shi ma zai shigo wannan kungiya. Ina da wanda ina da iko da su, zan ce muku za su shigo, za su shigo. Na ce sun fita amma ba su taɓa fita ba, ko za su fita sai sun to muna godiya. Me sunan naka? To muna godiya. To masha Allah, Allah ya mayar mana da lafiya. Amin summa.